ka danna subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV. Kada ka manta, yau ne farkon zuwa ka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV. Wanda a yau shirin namu na duniya taurari na waye gwanin ka zai tattauna ne akan wayannan shahararrun mawaka guda biyu kamar yadda kuka gani, Sani Ahmad Danbaiwa da kuma Hamisu Breka. To ina musu ya Hamisu Breka, ina musu ya Sani Ahmad Danbaiwa. Muna so ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka, wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a cikin kuma a ji daɗin ta har ma a bare ta. Dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka rubuta mana comment da waƙin da ya burge ka tsakanin wayannan mawaka guda biyu, Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka. To masoya Sani Ahmad Danbaiwa da masoya Hamisu Breka, yanzu da farko zamu fara shiga wakar ɗaya daga cikin wayannan mawaka domin ku ji kuma ku tantance mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka wanne ne biya wani tsara waka soyayya a je ta kuma a ji daɗin ta har ma a bada ita. Dai kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka rubuta mana comment da wanda ya fi burge ka tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka. Yanzu da farko zamu fara shiga wakar Hamisu Breka domin ku ji yadda ta kasance, sannan mu zo mu shiga ta Sani Ahmad sannan ita ma ku ji yadda ta kasance, ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka wanne ne biya wani tsara waka soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta har ma a bada ita. Dan haka yanzu bara mu shiga wakar Hamisu Breka domin ku ji yadda ta kasance. Duka yabanki da ni kike kuma sakan nutsuwa yake, na da rabo sannadin ki zan yi sake. Masoya Hamisu Breka, kun je da wakar Hamisu Breka ta kasance ta muradin zuciya. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa masu kuma shaɗantarwa. Sannan kada ka manta ka danna like wannan bidiyo sannan ka rubuta mana comment da mawaƙin da burge ka tsakanin Hamisu Breka da Sani Ahmad Danbaiwa. Yanzu bara mu shiga wakar Sani Ahmad Danbaiwa domin ku je da ta kasance, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka wanne ne fiye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jira ɗinta har ma a yaba da ita. Dai kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Bara mu shiga wakar Sani Ahmad Danbaiwa domin ku jadda ta kasance ita ma, sannan ku ji ku ware mana tsakanin Sani Ahmad Danbaiwa da Hamisu Breka wanne ne biye wani tsara wakar soyayya a jita kuma a jayin ta har ma a bada ita. Dan haka bara mu shiga wakar Sani Ahmad din domin ku jadda ta kasance. Ke kadai na sa raina babu canji, amshe karɓa so da kauna. To masoya Sani Ahmad Danbaiwa, kun ji da ita ma wakar Sani Ahmad Danbaiwa ta kasance ta da ke na fara kauna. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu kayatarwa masu kuma nishadantarwa. Mun gode masoya Sani Ahmad Danbaiwa da masoya Auta MG Boy da masoya ma Hamisu Breka. Kada ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa a wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa masu kuma shaɗantarwa. A nan muka karkare shirin namu na duniyar taurari na wannan lokaci, wanda wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Hausa TV ta kai ɗaukar nan kawo muku. Kada ka manta ka danna mana subscribe a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode bisalam, sai kun je mu a shiri na gaba na duniyar taurari na waye gwaninka.